Assalamu alaikum warahmatullahi masu kallon mu yau kuma za mu yi bayani kan menene energy da kuma karkasuwansa a physics. Energy by definition is the capacity or ability to do work. Shine wato ikon yin wani aiki. In kana da iko kana da energy. So ikon kawai shine energy. Ikon yin wani aiki shine energy. Misali kuma akwai alamu da yawa da zai nuna maka cewa mutum zai iya wannan aikin. Misali kaga mutane biyu, matashi haka mai shekara ko irin 20 haka da kuma yaro ɗan shekara 5, sai ga buhun siminti a gefen su. Kai da kanka daga kallon su ka san wa zai iya wannan aikin na ɗaga wannan siminti ya kai shi wani guri. To wannan sai ka ce yaron nan ya ɗan yi ƙanƙanta sosai ba zai iya ɗaukan wannan buhun simintin ba. So it means kenan yaron nan bai da ability, bai da capacity, bai da energy da zai ɗauki wannan buhun simintin. Amma wannan babban daga ganinsa za ka ga jijiyoyi sun tashi, za ka gan shi da ƙarfinsa, za ka ce wannan zai iya yi.